dan ta kai ya fito menene laifinsa, mutanen Kano ta kai suke yi ko don wannan maganar da take gaban kotu. Ina tabbatar maka cewa mu yan Kano na asali za mu raye sunnan Malam Aminu Kano PRP, kuma ta kai zai zama gwamna 2019 da yardar Allah. Shi komanda ya kafe da sai yayi wa APC an taba ta kenan. Ka kafa timani sai nayi akan takai duk waɗanda suka fito takarar gwamna a jihar Kano babu wanda yake da kamala ya zama gwamnan Kano idan ba takai ba. Ka san dai ba za ka zaɓi Ganduje ba. Ba yanda za ku yi ka kuma zaɓi wani Abba wannan mutum ɗaya yake controlling ɗinsa. Ba yanda za a yi mutanen Kano su yi shi dan takai ya fito menene laifinsa, mutanen Kano takai suke yi ko don wannan maganar da take gaban kotu. Ina tabbatar maka cewa mu yan Kano na asali za mu raye sunnan Malam Aminu Kano PRP, kuma ta kai zai zama gwamna 2019 da yardar Allah. Shi komanda ya kafe da sai yayi wa APC an taba ta kenan. Ka kafa timani sai nayi akan takai duk waɗanda suka fito takarar gwamna a jihar Kano babu wanda yake da kamala ya zama gwamnan Kano idan ba takai ba. Ka san dai ba za ka zaɓi Ganduje ba. Ba yanda za ku yi ka kuma zaɓi wani Abba wannan mutum ɗaya yake controlling ɗinsa. Ba yanda za a yi mutanen Kano su yi shi dan takai ya fito menene laifinsa, mutanen Kano takai suke yi ko don wannan maganar da take gaban kotu. Ina tabbatar maka cewa mu yan Kano na asali za mu raye sunnan Malam Aminu Kano PRP, kuma ta kai zai zama gwamna 2019 da yardar Allah. Shi komanda ya kafe da sai yayi wa APC an taba ta kenan. Ka kafa timani sai nayi akan takai duk waɗanda suka fito takarar gwamna a jihar Kano babu wanda yake da kamala ya zama gwamnan Kano idan ba takai ba. Ka san dai ba za ka zaɓi Ganduje ba. Ba yanda za ku yi ka kuma zaɓi wani Abba wannan mutum ɗaya yake controlling ɗinsa. Ba yanda za a yi mutanen Kano su yi shi dan takai ya fito menene laifinsa, mutanen Kano takai suke yi ko don wannan maganar da take gaban kotu. Ina tabbatar maka cewa mu yan Kano na asali za mu raye sunnan Malam Aminu Kano PRP, kuma ta kai zai zama gwamna